sha'awar tana karuwa a lokacin da barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin mai taken to a yau ina son magana akan ovulation amma me ovulation yake nufi ovulation yana nufin lokacin nan da mace take fitar da kwai daga cikin abin da ake kira ovary domin ya tafi cikin mahaifa to anan ne idan ya hadu da manima ta za ta dauki ciki idan kuma bata dauki ciki ba to anan ne zai fitar shine wannan al'ada da mace take gani duk wata akwai alamomi da ya kamata mace ta sani da yake zuwa da wannan lokacin ovulation din wato lokacin da kwan nan yake fita na daya akwai wasu da za ku ga matan ruwan gaban su wato vaginal discharge yana zama kaman kwai wato yana da yauki haka sannan kuma yana ja haka so kaman inda ku gani a hoton kuma wannan yana taimakon manin ne wajen shiga cikin mahaifar inda ya kamata na biyu kuma wasu matan sha'awar tana karuwa a lokacin da kika a lokacin da mace ta kusa ovulation din ta sannan akwai inda mace ta ji nunan ta yayi zafi yana mata ciwo da sauran su duk wannan akan wannan sinadarin na hormonal changes da yake faruwa a lokacin kuma wasu matan suna fuskantar a lokacin da suka kusa yin wannan ovulation din za su ji suna kwadayi sosai suna son su ci abubuwa da yawa wani sa'in ma abubuwan da ba su bi dame su ba sannan kuma suna jin kanshi sosai haka so banda wannan kuma akwai matan da za su fuskanta cikin su yana kumbura suna iya ganin maybe din discharge haka maybe jajajaja dole in kika tunani akwai matsaki ya zo asibiti domin a tabbatar ba matsala bane amma duk dai wa'annan kamar yadda na faɗa abin da zai tabbatar miki da cewa kina wannan ovulation akwai abu da ake kira ovulation test kit za ki iya siya a pharmacy ki gwada domin ki tabbatar kina lokacin wannan ovulation din to wa'annan ba kowace mace bace take samu wa'annan alamomin akwai wacce take samu akwai wacce bata samu akwai kuma wacce maybe da ɗaya ne take samu a ciki wannan yana da muhimmanci a videos din da zamu a gaba saboda idan kuka fahimci nan za ku fahimta na gaba ta sani nagode